gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Yi zamanka baka ki yaro, za ka iya tafiya, amma dai ka sani na san waye kai, kuma idan na matsa zan iya sanin wane ne kai ɗin. Muna da cikakken bincike a kanka, wajen da kake zuwa hira, irin mu'amalar da kake da restaurant ɗin da kake zuwa cin abinci. Mun gama nazari tsaf a kanka. Idan muka samu saɓanin abin da muke bukata a wajenka, hakika za ka ji babu daɗi. Kuma duk da haka ka sani ba mu da lokaci, wata 3 kaɗai shi ya rage mana, don haka ka tabbata cewar wankin hula bai kai mu dare ba. Wata 3 ya nisa, da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya, ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya, ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma, ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje, ba zai hana komai ba. Wata 3 ya nisa, da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya, ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya, ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma, ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje, ba zai hana komai ba. Wata 3 ya nisa, da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya, ba zai taɓa rauni ba. Ake cina da ranar sakayya, ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma, ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje, ba zai hana komai ba.
gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba san me yasa kike son wahalar da danki akan wannan karamin ƙwaro. Aiki bar mana komai a hannu. Mu mun san yadda za mu yi da shi. Lalle ya manta ko ni wace ce a ƙasar nan. Ya manta da ke ko wace ce. Amma yanzu zai tuna. Ya manta da cewa ni loya ce wacce take da matsayin san a ƙasar nan. Mu ne muke mai da ƙarya gaskiya, kuma mu ne muke mai da gaskiya ƙarya. Zan yi maganin shi. Wai shi na hasken arewa ko? To ni duhun arewa ce. Ai maganin shege karan maguzawa. Mu mun san yadda za mu yi da shi. Tarko 1, 2, 3, 4 duka yana tsallakewa? Wannan karin kuwa ko ana muzuru ana shawo bai isa ya tsallake a makircin mu ba wallahi. Ba hasken arewa ba amma duhun arewa ne shi. Sai na yi maganin su wannan karin. Mai gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Allah tura uwar turanci. Kai yaya, don kaga Hajiya ba ta nan shine kake tono na ko? Har yanzu Hajiyar dama bata dawo ba? Haba yaya, yaushe ta tafi? Ka san gidan su ummin Sadiya ta ce. Kuma zai biya anya. Okay, ko da yake dama tun kan ta fita na gaya mata cewar zan ji mitan. So dama addu'ar da nake fatan in samu tun kan ta fita na riga na samu. Okay, dama neman ƙari yanzu duk da dai an ce kogi baya kin daɗi. Yaya kenan, kai kullum kai kadai kullum. Okay, kina kishi ne? Okay, dama ina so in tambaye ki. Na ga ɗaki na an gyaggyara mun. Waye yayi wannan aikin? To Sadiya ce. Allah sarki, ki ce mata na gode. Kuma na san dama tana nan da ta mai mun gurbin Hajiya da addu'a. Dai na san ku ba iya min wannan gyaran za ku yi ba. Yaya kenan kana nufin ni ba na yi? Ko ban iya ba? To me kuke yi in ban da barna a gida ba abin da kusa? To kai ne ma kai sauri kai aure ka kasa. Na man gari. Ha? Nace na ji daɗin ganin ka domin yanzu na daga gidansu Sadiya nake. Na je mun tattauna da mahaifiyarta kan maganan auren ku. Mun yanke nan da wata 3 insha Allah. Wata 3? Za a sha biki. Sai ki shirya. Sai ka dawo. Yaya? Yaya zai angwance nan da wata 3. Yaya za a zama ango. Yaya? Yaya? Yaya ka fi son zama ango? Mai gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba.
ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Mai gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba, ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Me ne kike ta kira na tun ɗazu a waya ina makaranta kin dame ni in zo me yake faruwa? Ni a hankali Hajiya na da ake kardace. Kin san menene? Da baki nan kina makaranta. Hajiya ta aure za a yi wa yaya. Allah nan da wata 3 ko ya shirya ko bai shirya ba sai ko ya shirya ko bai shirya ba. Kin ga yanzu wannan share-sharen da muke yi huda da ta gaya mai baki ga inda ya biya tada hankalin shi baki ni ban taba ganin yaya ya tada hankalinsa ba sai a rana. Haka ma ya fi sauƙi kawai tafi gidan shi je tare mu ya mu huta a cikin gidan mu ji daɗin rayuwar mu haba amma ya ishe mu a cikin gida da faɗa kullum haka faɗa ai ya isa haka. Ni ma shi na gani. Haba ai ya fi sauƙi. Kin ga bari in tafi. Ya da fi sauƙi. Ya fi sauƙi ni ma yanzu shiga shikenan sai da safe yanzu tafi ɗakin kwanta. Ƙware ya tafi bar mana mu ma gidanmu mu je mu Allah ba mu mazaje mu je mu auren mu huta shi yafi komai sauki amma kullum mai ta share a cikin gida ya bi ya hana musu kuni. Haba ni wallahi abin ya ishe ni ƙware ya tafi je ya auren shi ma kawai mu je mu na mu auren mu huta. Kisan dalilin da yasa aka kira ki? A'a Hajiya sai kin faɗi. A yau nake so na kawo ƙarshen mayaudari mace amana. Ko za ki gane waye wannan? Wannan ai wanda zan aura ne. To kin ga aiki alfasha da yake aikatawa. Mai gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Tabbas ina cikin tsakan wuya. Ranka ya daɗe, ni dama nake jira kawai ka bamu. Duk mutumin da ya ce zai shige ma hanya mu muna da yanda za mu kawar da shi. Karkada rayukan mutane suna da amfani. Ranka ya daɗe yanzu ya kake so a yi? Karkada ina nazari a kai. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta haƙilo ba, rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai yi hana komai ba. Wata 3 ya nisa da gaskiya ake gasa, mai kurmin ido duk inda yake ba zai kasa kuka ba. Gaskiya yana bisa kan hanya ba zai yi taɓa rauni
ba. Ake tuna da ranar sakayya ba a yi ta hakilo ba. Rajin kare haƙƙin al'umma ba a gaza suna ba. Shi kai jin magauta na yarje ba zai hana komai ba.